Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimurin kasancewa da tashar Kannywood Hausa TV, tashar da ke ilmantar da ku, nishaɗantar da ku game da sanar da ku al'amuran da ke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. A yau za mu yi duba ne ga rayuwar jaruma Maryam Yahaya da asalin fara fim ɗinta a duniyar Kannywood, da dalilin da ya sa fara saka ta a cikin fim ɗin nan mai suna Mansur. Duk da dai ba ita aka so sawa a cikin wannan fim ba, amma dalilin wasu lamurra da suka faru annahu ya sauya ra'ayi inda ya saka jaruma Maryam Yahaya a cikin wannan fim, wanda wannan fim shine ya haska tauraruwar Maryam Yahaya a duniyar Kannywood. Ga sharhin namu kamar haka. Da farko dai mai saurare mun san kasan wace ce Maryam Yahaya, haka zalika shi kansa Sarki Ali Nuhu mun san kasan wane ne shi. Wannan fim na Mansur da muke baka labari babu shakka shine silar fim din da ya ɗaukaka Maryam Yahaya a duniya gabaki daya. A Najeriya aka santa. Shin mai saurare ka san cewar wannan fim din na Mansur ba Maryam Yahaya aka niyyar sawa ba? Mun san za ka so ka ji dalilin da yasa ba ita aka niyyar sawa ba aka sanya ta. To da farko dai kamar yadda muka samu labari, Sarki Ali Nuhu da aka kawo Maryam Yahaya cikin Kannywood a hannunsa aka danka ta, domin cewar shi sarki ne, kuma dukkan waɗanda suka ɗaukaka a cikin shirin Kannywood gabaki ɗaya, da matan da mazan, kusan duk Sarki Ali Nuhu ne ya ɗaga su ya jawo silar ɗaukakar su. Wannan ce ta sa aka danka Maryam Yahaya a hannun Sarki Ali Nuhu. Kwatsam wannan shiri ya taso na Mansur, aka shirya za a yi shutin ɗin wannan fim ɗin da wata jaruma wadda ba Maryam Yahaya ba, amma kuma Maryam Yahaya tana da sinasinai kusan guda 5 ko dai akalla haka a cikin fim ɗin, amma ba ita ce za ta fito a jaruma ba a cikin wannan fim ɗin. An fita ci wajen location Sarki Ali Nuhu, an fito da ma'aikata, ana shirin za a fara wannan acting ɗin. Jarumar da ake jira wadda za ta fito a jaruma a cikin wannan shiri na Mansur, Ali Nuhu ya yi ta jiranta ba ta zo ba. Aka ƙara mata lokaci domin ta samu ta iso, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Sarki Ali Nuhu ya ɗauki waya ya kira ta, amma shiru ba ta yi fikin ba. Nan fa Sarki Ali Nuhu ransa bai ji daɗi ba, duba da shi baya ɓata lokaci akan dukkan al'amuran da ya sa gaba. Kawai nan da nan ya sa aka taso Maryam Yahaya, duk da ba ita za ta yi acting ɗin ba. A gurin aka bata training, aka kuma nuna mata yadda za ta yi. Ali Nuhu ya ce ita za ta zamo jaruma a wannan shiri na Mansur. Haka kuwa aka yi. Ali Nuhu aka bawa Maryam Yahaya training a wannan lokacin. Nan fa aka fara aiki. Ali Nuhu kuma ya ga Maryam Yahaya tana acting ɗin nan yadda ya kamata. Jim kaɗan da fara wannan aiki sai ga waccan jaruma da aka yi za a saka, wadda ba sai mun faɗa muku sunanta ba. Sai ga shi ta zo. Da ta zo sai ta tarar an fara aiki. A wata majiyar ma da muka ji ta aka yi da ta zo ba a hayyacinta ta zo ba, domin kuwa akwai ɗan abin da ta sha a wata majiyar da muka ji. Amma a sahihiyar majiya da ta zo ta yi aiwayata tana cikin jaka ne, shi yasa aka kira ta ba a same ta ba. A yi haƙuri. Ina Sarki Ali Nuhu ya ce an riga aikin gama ya gama. Maryam Yahaya ita ce za ta zamo jaruma domin mun riga mun fara aiki. Haka kuwa aka yi. Maryam Yahaya ta zamo jaruma a cikin wannan shiri na Mansur, har aka gama shirin fim ɗin daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Ita da M Sharif suka taka rawar gani a cikin wannan fim ɗin, wanda ya ɗaukaka tun kafin fitowarsa. Mutane a Najeriya baki ɗaya suke jiran fitowar wannan shiri na fim ɗin.
musamman waƙoƙin da suke cikin wannan shiri na Mansur. Wannan shine silar ɗaukakar Maryam Yahaya a Kannywood, wanda Ali Nuhu ne ya mata silar wannan ɗaukakar tata tun da aka ɗauke ta aka sanya ta a cikin wannan fim ɗin na Mansur. Tun daga nan jaruma Maryam Yahaya ta shahara ta ɗaukaka a duniya, aka fara saka ta a fina-finai da dama wanda ba za mu iya irge fina-finan da kawo yanzu Maryam Yahaya ta fito a jaruma a cikinsu ba. Babu shakka Sarki Ali Nuhu babu abin da za jaruman Kannywood za su ce masa sai dai san barka, domin kuwa yana iya ƙoƙarinsa wajen dukkan abin da ya kamata akan kowa. Wannan ce ta sa dukkan ɗan Kannywood ba sa iya kiran sunan Ali Nuhu, sai dai su ce sarki ko kuma su ce mai FKD ko kuma su ce Yaya Ali. Babu wanda ya isa ya kira sunansa gatse-gatse saboda irin kimarsa da martabarsa da suke gani, kuma shi kansa ya rike kimar tasa ne, shi yasa girman yake binsa. Haka kawo dukkan abin da ya faru a cikin wannan Kannywood, Ali Nuhu yana gaba-gaba a kawo gyara da canji da kuma matsala akan al'amuran. To masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu domin kawo muku labarai masu dumi-dumi, amma fa sai kun danna subscribe sannan kun danna kararra, domin haka ne zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun dora bidiyoyin mu da labaran mu masu ban sha'awa. Mun gode da sauraron wannan tasha ta Kannywood Hausa TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa. Muna godiya. Girma irin na duniya ta tare ne sanadi na soyayya, kanta akan rasa lafiya, ai fada an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo kofa na babbugo, karfin zama rabo a soyayya. Ke ce na hango biyo ta bango, soyayya jigo ko bani hanya, gani a kogo ki bani bar. Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda ba su subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.